Dan haka ba na son zaman kati da kai. Kai har abada runto ne da kai. Ba ka son gaskiya ne. To ni sai in tashi gaskiya. Mu taka. Yanzu sabuwa. Sabuwar za a yi yanzu. Sabuwar da ai. Mu je. Ball. Shike nan. Baba. Ha? Na'am, ni zan je cefina. To, za ki tafi? To ya labarin kashin miya? Ba damuwa, insha Allah zan siyo har da kashin. To da Allah a duba na rago mai bai saboda wancan da kika kawo na guzuma ne. To sai na dawo baba. To a da lafiya Rukky. Sai ma kai me kike kallo ne? Hankali na ne wani guri wallahi. Ha? Aka ce ba. Wai wannan kana nufin yar wajen ka ce? Ya ta ce mana. To da yawaye. Ai ni gani ne gaba ɗaya babu wani yanayin kamanni tsakaninka da ita. A'a. To dole sai ta yi kamata? Idan uwa ta yi fa? To mun san uwarta ne? Ai mun san uwarta ba. Inda mun san uwarta ne kaga ai ba zan mai maka wannan maganar ba. Ba mu sani ba ko ken a can bangaren uwar ta kwaso. Amma mu dai a gamanni yanayi da zubi ai babu kama da kai a nan gura. Bari wannan bai kamata ba. Yasa ce. Ka biyarinya ka ɗare mata. Yarka ce fa. Yawwa.